ka kin zo gidanmu da gida ne mijinki dan uwana ya mutu da sati biyu kina yin menene a gidanmu har yanzu to na sar da gidan me zaki to yanzu kam ba ni da abin da zan yi ga yara an kore su don kudin makaranta ko za ka taimaka to kiji in kin yarda da abin da na tambaye ki jiya da dare in baki yarda ba sai ki washe kayanki ki kai jikinki ma wanda zai biya kudin makarantar yaran ki bai wanke na wahala da ra don baba mu ya mutu don babu da kowa Yeah.
taimaka.